Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabir Ishaq. Insha Allahu a yau zan yi magana ne akan ƙirya. Ƙirya sanannen itace ne a ƙasar Hausa. Yana da manya-manyan amfanuka da fa'idodi ga lafiyar ɗan adam. Kaɗan daga cikin irin fa'idodin da yake da shi. Sassaƙin ƙirya ana amfani da shi domin maganin basir. Ana iya a riƙa tafasa shi ana sha, amma mutum yana da matsalar ƙoda kar ya amfani da shi, domin yana daga cikin magunguna masu duhu wanda in aka dafa shi aka bar shi ya kwana da safe in ka zo sai ka ga yayi ɗan kwakwanta haka a sama. Saboda haka irin wannan start ɗin zai iya ɗan ba da matsala ga mai ciwon ƙoda. In kana da ciwon ƙoda kar ka yi amfani da wannan maganin. Yana maganin basir ƙwarai da gaske. Sannan ana amfani da saiwar ƙirya wajen maganin kuzari na ɓangaren maza. Iya ƙirya ake haɗawa da citta da kimba a riƙa tafasawa mutum yana sha. Insha Allahu ba za a ƙure shi a gida ba. Abu na uku shine ana amfani da ganyen ƙirya wajen maganin ciwon ciki. Sannan yana saukar da zazzaɓi. A tafasa shi a tace ruwan a ba mutum ya sha. Yana maganin mura, yana maganin zazzaɓi, sannan kuma yana kawar da ciwon ciki da yardar Allah. Bugu da ƙari, wannan ganye na ƙirya an tabbatar da cewa yana da tasiri a wajen zazzaɓin cizon sauro. Assalamu alaikum wa rahmatullah.